To, assalamu alaikum ƴan uwana ƴan Najeriya musamman Hausawa wanda suke son yin chatting ba tare da sanin ka'idoji ko kuma samun ilimi akan abubuwan da suke amfani da shi ba. To abu da nake so shine mu sani a rayuwa akwai sirri, akwai sirrukanka na banki, akwai sirrukanka na gurin aiki da lambobi wanda baka so kowa ya sani. To idan har kana amfani da Facebook ba tare da kayi abin da nake so in nuna maka ba yanzu, to gaskiya Facebook ɗinka na cikin matsala wanda za a iya hacking din account ɗin naka kamar yadda mutane suke kuka da shi. Yanzu ina so ka sa ido ka gani yanzu akwai applications yanzu akan wayan nan ga su nan barkatai. Yanzu in ka kalla da kyau za ka ga Diamond Bank a tsakiya ga Jachan, UBA Bank da sauran applications. So duk wani application da yake amfani da password, to ka sani Facebook suna nan suna kallon ka kuma suna da shi. Sai dai idan kayi abin da nake so in koya maka yanzu, to yanzu ka je Facebook ɗinka a gurguje, ka je Facebook ɗinka kaga ganawa gashi can a farko ta hannun hagu, sai ka shiga Facebook ɗinka. Sorry, idan ka shiga Facebook ɗinka na riga na rufa nawa, amma na san naka kai abu ɗaya yake. Idan ka shiga Facebook ɗinka za ka gan shi kamar haka, gashi nan sunana ya bayyana, in account biyu kake da shi zai iya nuna ko menene. To yanzu akwai wasu layuka gashi can shuɗi guda uku gashi nan sun a can sama ta hannun dama, na farko ƙasa da go to free da 51 notification na a gefen, sai ka shiga. Idan ka shiga a naka sai ka je ka ƙasa kaɗan sai ka nema settings, za ka ga settings and privacy, ka gansu nan settings and privacy, za ka shiga su ya buɗe maka haka. Idan ya buɗe sai ka shiga settings ɗin, idan ka shiga settings ɗin sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe za ka ga personal information ɗinka, translation for past, ask payment gashi nan dai, wanda bai iya karatu ba sai ya je a nunnuna musu gashi nan. To za ka ga privacy setting ko, ga face recognition, ga profile and tagging da sauransu ko, sai ka ci gaba da ƙasa. Access your information gashi nan, to za ga ansa off Facebook activities. Wannan activities da kake gani duk wani abu da kake amfani da shi a wayanka, ka sani Facebook suna nan da copy in baka kulle shi ba. To yanzu ina so ka kulle ne, sai ka danna shi off din. Gashi nan na danna shi. Yawwa, ni na riga na kukkulle nawa, amma da kana buɗe naka kana zuwa nan za ka ga ƙasar learn more din nan, za ka ga applications ɗinka da na banking ka da komai da komai gashi nan da kake buɗe ka bar shi a buɗe da sauransu, gashi nan za ka gansu a jejjere. To abinda za ka yi shine, farko kafin kai komai sai ka zo clear history. Wannan clear history din sai ka danna shi, sai ka danna clear history zai goge su, ka goge su kenan. Kaga anan sai ya ce mun I have no available activity to show at this time, but kai naka in baka kulle ba za ka ga activities din. Kai hakuri. Yawwa, to sai ka koma nan ƙasa, sai ka shiga option, more options, sai ka ji za ka ga key dan makulli ga dan aro nan, ga dan alaman settings manage future activities, sai ka shiga manage future activities. Ka gani? Idan ka shiga zai kawo ka kamar haka, sai ka shiga manage future activities din again. Idan ka danna za ka ga future of Facebook activities naka, za ka ga nan a kunne ne, ka ga nawa aka she yake, za ka gan shi a haka naka. To sai kai kokari ka maida shi haka. Yawwa, za su tambaye ka, ka confirming, sai ka kulle, sai ka ƙara confirming. Ka gane? Yanzu ka ga an kulle kenan. To in ka kulle haka insha Allahu babu mai iya hacking din account ɗinka da na samun password ɗinka na sauran bankunanka da sauran abubuwa naka na sirri wanda kake amfani da shi. Da Allah sai a gwada domin a ceci rayuwar wasu a kuma ƙara ma juna ilimi.